baki wato zara ga hanuna sada ni na tamai
soka zai baka soyayyar nana bai kin fade mai tushe yayi asara asani na wanda yake taya ki annabi ne kujizance na da sanin ahmar ce mallakin kai na ala ba ki kai wa maiki na ga mai inda ce da samu fama da kishi akan addinin mu Fatima ba ta jin tsoro ta fiskanci arna ummar mu sai dauki ya ce ita nana matar sa dauki yar manzon mu ata bari a daga ya tsaha ko ai rashin kunya a gaban maiki Kike da abin ban mamaki
fani na ko didige kafafuna a gidanki na ce ta kalma ki bani aiki da ga wayinda ce na sawo kuma mai kishin mu fani wato zaya ga hannu na sada ni da mai ko darai ko barai na daukan riki ba zan daina ba dan karace raba ruhi ne da jiki hakan ba zai yiwu ba dan karace rayuwa ce babu ci babu sha matsala babba ke in ta daban ce umma ke rake yi wa kirari na sara kamai dauka ganki na na daga Allah ne ke kalai nake ji ba na jin zance na mutane aya batula ka shifa kuma su tarin sirri ne gidan ku shine gidana shigo dai man guzuri ai mini dauki na ga mai inda ce da samu uwa mai binta bana layin nan na sake komai in ba ku cikin ta ba ku sannan na mallaka miki komai biyar shugaba jagoran nan na matan duk duniya da yahira gunki suke neman masauki salatai gada a banki duk wanda yake so ya sami annabi sai ya bi gidanki Ibrahim bara mana zo bara ina nayi mai dauki anan na baje koli ha inda ke samun riba gidan maiki da ga wayinda ce na samu uwa mai kishin mu